Hello, assalamu alaikum guys. Barkanmu da dare ya kuke ina fatan kowa da kowa yana lafiya. To abokaina yau bidiyon namu za mu yi shi ne akan mining lab. To sai ku biya mu ku ga yanda ake amfani da shi da kuma yanda za ka samu kuɗi da shi. Da firstly abin da ake buƙata shine bara ku ga. Zan ajiye muku link ɗin a description namu. In ya so mutum sai ya je in yana so shi ma in ya ga zai amfana sai ya je ya yi register. Da farko dai kun ga idan kun shiga kun ga yanda fuskan abin yake. Ni da yake na yi register amma bara ku ga in nuna muku anan ma ya nuna min inda ban yi register bara ku ga in nuna muku yanda ake register nasa. Da farko abin da ake buƙata shine za ka zo in ka shiga nan kaga nan za ka sa nan gurin nan za ka sa sunanka first name, nan kuma za ka saka last name, nan sai ka sa email naka, nan sai ka sa password naka, nan kuma in yaso sai ka tick alaman kai mutum ne ba robot ba, I am not robot. Sai kai signing in kai signing up zai wuce da kai zai bakka haka in yaso zai nuna ma ka zo ka shiga signing in sai ka shiga nan signing in. Kana zuwa nan sai ka zo sai ka sa Gmail naka wannan Gmail da kai amfani da shi. Bayan ka sa sai nan sai ka zo sai ka saka password naka. Kana sakawa ka gashi nan za ka gashi nan. Ina zuwa. Yauwa kun gani ko? Can da farko dai za ka zo ka yi deposit. Gaskiya wannan abin ana abin nan sosai wallahi. In ka zo wajen deposit za ka zo nan gashi nan Bitcoin duk gashi nan duk abin da kake amfani da shi wanda ka san da shi za ka siya. Gashi nan su Binance Coin gashi nan dai duk wanda kake buƙata za ka yi amfani da shi. Credit card gashi nan kowanne dai duk wanda kake so dai. Ma'ana yanzu misali zan sayi Bitcoin. Kaga nan za ka zo za ka shiga continue buy. Idan yazo kaga zai baka wallet address naka sai ka ɗauke shi sai ka sa masa kuɗi. Sai ka zo ka yi masa deposit. Bayan ka saka abin da za ka saka sai ka zo nan za ka zo ka shiga nan. Idan ka shiga za ka shiga nan. Kuna gani na ko? Idan ka shiga idan kana son ka fara abun nan ne ka sa kuɗin naka za ka fara mining nashi. To gashi nan dai kuna gani. A kuma wajen referring code nan idan ka tura shi idan ka tura wani ya inviting shi ma ya deposit za ka samu alkhairi sosai. Kuma sannan mining naka zai na gudu sosai. Dan ƙanƙanin lokaci za ka tara abin da ba ka tunani. Ga profile ga wajen wai profile naka za ka zo ka buɗe profile naka in akwai wani setting da baka yi ba ko kuma akwai wani abu da baka cike daidai ba za ka iya gyarawa. Nan gashi nan account setting komai da duk gashi nan komai za ka shiga duk abin da baku gane ba in yaso in ka ga akwai abin da baka gane ba sai ka mun magana. Sannan ga telegram nasu nan idan kamar akwai abin da baka ganewa ko wani abin da na ma baka fahimta ba in ka shigo nan za ka ga duk wani bayanai nasu za ka ga yanda ake yi. Duk abin da ya shige ma duhu ka ga ba gane ba za ka iya samun koda wani ne ka tambaye shi ta nan zai ma bayani sosai. Yawomi